Ayya kai a taken mai zane, Idris mai zane, sakin waka ne. Mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. To ina kuke ne mutan garin Difa, ga mina amfir a yau a yankin ku. To ku kai yaran ku don nishadin su, don ku samu farin cikin iyalinku. Mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Kai ina yara ku zo yara, don akwai ice cream ko dan shama, kuma akwai chocolate ku zo ku sha madara. Kai mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. To ku kai yaran ku dan su hau shillo, wasa kwarai su hau lilo, kuma su sha yogurti madarar sanyi. Ga mina amfir gare ku sai kun zo. Mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Kuma akwai fisin ciki domin wanka, ga abinci kala-kala gwanin daɗi. Abba kai mina amfir wallahi sai mun zo. Mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Can wajen station Oriba suke wajen gidan man Oriba a nan za ku gani. Hanyar Muhammadu Buhari, hanyar Muhammadu Buhari. Ga nan bar wayar su nan idan kun je, tara shida kusa sufuri sai kusa hudu, tara hudu sanya bakwai. Nan bar mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Don akwai ice cream ko dan shama, kuma akwai chocolate ku zo ku sha madara. Kai mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Can wajen station Oriba suke wajen gidan man Oriba a nan za ku gani. Hanyar Muhammadu Buhari, hanyar Muhammadu Buhari. Ga nan bar wayar su nan idan kun je, karshe da kusa sufuli sai kusa hudu, tara hudu sanya bakwai. Nan bar mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir, mina amfir. Tara shida kusa sufuli sai kusa hudu, tara hudu sanya bakwai. Nan bar mina amfir. Alaba da sa, amin, ala samu dace.